ta ci. Ko mace sai ka ga wai ta gama aiki ta tafi gurin miji cakal baki na mata tsami. Kuma ki rinka yawaita wanke kanki, don shi ma kai ya kunshi dauɗa da dama, da kin ɗaga za ki je na wari. Kasance mai shafa mai gashin ki ya rinka laushi wajen shafa ya ji daɗi, ko ba haka ba? Ni a tunani na fa shawara ce. Kuma mijinki abin da yake so ki rinka mai. Wani yana sha'awa ka kama kan nuna ka rinka mulmulawa, yana jin daɗi, ta haka zai rinka gurnani. Wani yana so ka sa harshensa a kunnensa, ta haka ma zai ji daɗi. Wani yana so ka rinka shafa kwanyar kansa, abin da ya matsin duwawunsa kina shafa shi up and down, shi ma nan zai rinka gurnani yana jin daɗi. Wani yana sha'awa ka kama mai azzakarinsa ka ga mulmula, ka rinka haɗuwa da 'ya'yan abena ɗinsa. Me yake ka nan ƙauna? Ka je kawa wani a waje? Mun san ai bai yiwuwa sai wanda aka ɗaura aure da kai. To ta haka za ka gane cewa mazinaciya da mai aure sun bambanta. Ita idan tai tana jin kunya, amma mai aure wallahi ba ta jin kunya. Na me za ka rinka jin kunyan mijinka? Ai kaya asara. Wallahi rihin kunya tana sa ka taushewa kanka haƙƙinka. Namiji har ya rinka jin hauyinka. Idan mijinki ya dawo, ki rungumi abinki, dan jibi ki goge mai, ki sumbaci abinki. Daga kofar gida zuwa cikin daki, ya akalla kin mai kis 30 da wani abu na cikon in kun shiga daki ya miki. Sanne da zuwa mai gidana. Habibi na, ina tare da bakin cikin rabuwarka a wannan gida. Ina sha'awar in ganka, wuni guda ban ganka ba, in ban da fita ta zama dole, ai da ba inda zaka. Wallahi. Haba mai gidana, I love you, I miss you, I kiss me you. Haba, mata ga irin abubuwa nan da yawa, amma wai ku kasance kazamai. Ni wallahi na gode wa Allah subhanahu wata'ala, har yau mijina na alfahari da ni. Ke in baya gari ma, wallahi kiss din da zai min a waya ya kai 30. Sai ya ce ya isa angona. To don hali haka mata, da Allah a gyara, a kasance masu tsafta a ko'ina. Tsafta tana cikin addinin musulunci. Ku yi aure don ku hayyafa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma yin wanka tare da miji yana karo dan kankauna tsakanin ka kai da shi. Ki dan watsa mai din ne, yana dan watsa miki, ki cuda hiya cuda ki. Menene aibu a ciki? Kuma dan Allah mata, idan miji zai kwanta da kai, idan an gama, da Allah a daina goge abin din da mayafi guda, yana kawo kiyayya tsakanin mace da miji. Dan Allah a bari. Kuma kwanciya a rinka canza salanta. Yau in kin daga kafaki ya abin dinki, gobe ki yi goho ya abin dinki, jibi ki zauna ki miƙa kafaki ya dora tashi akai, ku sumbaci junan ku ta ƙasa. Zaki ji kai wayyo. Dan Allah ma'aurata, ku ƙara burge mazajen ku. Kuma ina baki shawara, idan mijinki ya kasance kin mai abin kirki, kin ga ya ji daɗi, ki rinka ya rinka ce miki Allah ya miki albarka. Kina ji? Kuma ko mi mijinka ya kawo maka ka ansa. Wani yana neman abin da baka samu ba, ko ya mijinka yake ka rungumi abinka. Ina ma a ce budurwa ta yi aure ta zo ta bani labari kan sati 4. Kai, aure dan ni'ima, aure dan zako. Duk wani maji daɗi ya biyo bayan aure. Wallahi aure yana da daɗi mata. Kar ku ce iskanci nake, wallahi ba iskanci bane. Kamulalliyar bahaushiya mai ilimi ita ta san abin da nake nufi. Don duk wanda ya ce min yar iska, wallahi bai san mahimmancin aure ba. Za ta yi budurwa ce. Amma ina so don Allah zaura a daina fitowa. Ku kama azzakar mazajen ku mulmula, ya buƙaci jin daɗi. Idi yana a wancan Allah yake albarka, Allah ka ji ɗan iyayenki. Ashe haka kike. Kin zautar da shi. Washe gari sai kin ga kyautar da zai miki don tsananin jin daɗi. Aure ɗan zaƙo, mata a yi aure. Wallahi na ji daɗin aure. Ni yanzu shekara ta 5 da aure. Allah bai bani haihuwa ba, amma ina neman ta ruwa a jallo. Amma gaskiya mijina ni na sai na alfahari da ni. Kuma ko a ina ke na tunanina. Ke bari ki ji in ga miki, wallahi mijina kan tsananin kauna na hana ya zama a majalisa. Ba a zaman majalisa. Zaman majalisa zaman gulma.
ki yanda kika mai gidanki kullun yana kusa da ki yi fulo da abinki, ki shafa abinki ki juya yanda kike so, shi ma kuma ya miki haka. Musamman ma idan kika kama kan nonon a bana ɗinsa, shi ma ya kama naki, ɗaya a bakinsa ɗaya a hannunsa yana a bana ɗinsa. Me yake kawo nan ƙauna? Kuma he kin kasance mai tsafta, wallahi idan baki da tsafta, baki na ware, jiki na tsami, can ƙasa na a bana ga gashi ga abin, wallahi mijinki ba zai taɓa abin, sai ya dinga jin kyamarki, sai ya ji gwanda ya fita waje ya dinga ganin yan mata na wucewa. Ku rinka sa mazajen ku suna yin zina? A'udhu billahi mata. Wallahi duk mata da kika ga mijinta da ba halin bane ya tarko wani abu, to wallahi da laifinta, ita ta riga ta ɗanɗana masa, kuma daga baya ta zo ta kazance. Wannan dai abin sai ana gyara shi, dan yau da gobe sai Allah. Ku kasance masu tsafta dan Allah mata, a kiyaye. Mace ki gwada wannan hanyar kwanciya, ki daga kafafunki sama, ko kamar idan kin kwanta ki tsaye da kafafuwanki, gwiwarki ta kalli sama, ki gani mai gidanki ya biyo ta abin nan ɗinki ya yi abin nan, wallahi sai kin jana a wancan Allah nake albarka. Din me yake ka ƙauna ce mata, a kiyaye. Don hali haka ni yanzu mai nasiha ta bice wannan, ina sha'awa da ki ji ta farkon ta fi daɗi kan wannan a takaice ne na bada a dukunkuni. Mata a daina kwana da wando don Allah. Mijinka zai tara da kai sai ya ji wahalar fidda wandon wannan. Me zai hana ki sa abbas da ya abin da ɗinki ta ƙasa sai ya zame ta. Daman nonon kin gyara shi, kin shafa mai wanda hannu zai rinka slicing a kai. Har ba da Allah mata. Ina ma a ce mijinki ya kama kan nonon ki ya rinka mulmula ya sha ji. Dan ni'ima kenan. Dan Allah mata, yanzu lokacin aiki na yayi, zan tafi. Sai Allah ya sake haɗa mu a wani karan. Duk wanda ya ce 'yar iska ce ne, Allah ya isa tsakanina ni da shi. Duk wanda ya ambata ni cewa ni 'yar iska ce, Allah ya isa tsakanina da shi. Kuma dan Allah abin da na faɗa daidai, Allah ka bani lada abu. Kuma abin da ban faɗa daidai ba, Allah ka yafe mini. Allah mata sai an gyara. A matsayina na jin ciwon ƴa mace na ƴa mace ne. Mun gani an samu alaran miya kenan, wacce za ta fayyace komi ba tare da an ganta ba. Sai an jima. Sadaqallahul azim. Allahumma affana bi